ku shiga YouTube channel ku rubuta Nishadi TV kuma na subscribe yanzu ku samu sababbin kwamedodan mu da zaran mun dora akai akai irin su bani kuɗi na kai ku ga ya mani gaskiya wa an malan Didi nan cikin nan wa an malan Didi ku ga ya mani gashi nan shine mayan Didi shine ba ku ga ya mani gaskiya wa an malan Didi he shock you wallahi ba ni ne mayan Didi ba wallahi ba ni bane malan Didi larance da Allah ko ni ba ni ne malan Didi ba dama zo bin azurwa ne an ka baka yan kawo mashi tunda bayanan shikenan larance da Allah ni ne malan Didi masha Allah mun ka maka ya zo wace an ka kashe to wanda ya kashe ta shi ya baro wanga zo bin wurin wayanta yanzu kani ya kaza kaci wallahi sunana Sirajo dan hukunci da hannunka ku shiga YouTube channel ku rubuta Nishadi TV kuma na subscribe yanzu ku samu sababbin kwamedodan mu da zaran mun dora akai akai irin su bani kuɗi na